yo sori ko ni mutai do Allah kina jina ko in mun ka zo ki mai bayani sala don yana dan da abin ganga dai huska ta marayi salamu alaikum Allah ya taimaki fi'e Allah ya taimaki fi'e Allah ya taimaki na hannun dama honorable ina jin ka dama ita dai wannan baiwa Allah ƴaƴanta wallahi guda 4 ba su da lafiya ga baki ɗayansu yanzu haka suna asibiti honorable ina yin ke ba honorable ba fi'e na hanga sannan ta ji labarin gwamnati na dan ba da tallafi local government shine tacce ganin ina tare da kai tacce to bari ta kawo korafi ni kuma in kawo tauren ka a hada ta da honorable taimaka cikin rigar da Allah ya yi ma honorable yalla bai goro honar ga ka to kai in banda abinka mutumin da kasancewa yana sama ma bai taimaka mu kowa ba balle yanzu da an ka tsige shi to yalla bai ai wagarin hata mun ka shigo alfarma shi taimako na abubuwa ina biya Allah shi mijin naki da ya mutu bai bar ƴaƴanki da hili ba to akwai hili yalla bai aimi da shi baka san abin da za a yi da hili ba to yalla bai wanda ya ce hilin gwamnati ina ga na marayi wai kai fiye bin mun ka magana sai ka tamna goro kage da na tamna goron ga wallahi haka zai mu hilin marayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un iyayen mu kudin hili mummunan sabo ai shi wannan inda hili na dan haka ku kwantar da hankalinku to yalla bai yanzu mi an mahita guda ɗaya na